Bayo, please. Bayo, please. Bayo. Who is this person? Yeah. Oh, no. I think you should take it through this place. If you lose this election, will you accept defeat and congratulate the winner and hand over power eventually? I will congratulate myself. I'm going to be the winner. Thank you very much. BBC Hausa. Hausa ranka ne. Me za ka ce ranka ne da Alhamdulillah, na ga mutane sun fahimta kuma sun yarda. Idan alal misali ka faɗi zaben nan zaka amince ka kuma sai wanda ya ci ba wani alal misali ni zan ci zabe kada ka damu.